Mun dawo sun yayyo mun dawo. Ɗan tawaye, mama tawaye, mun waye, mama tawaye. Jayu ne, ko sai menene? Jayu ne, ko sai menene? Jayu ne, ko sai menene? Ina waye, kun yi kan waye. Bana tawaye, kajan kalan bawaye. Bana tsoron wani kaye, tsohon yi ko kawai. Sun da ni sun kasa, na ji da musu gasa. Har wani wata yasa, sun ke min yasa. Ke ne nisa, kun yaro ba wasa. Kai, dole ku ce yasa. Ɗan tawaye, mama tawaye. Mun waye, mama tawaye. Gari ne, to sai menene?